tolta bawo onya bawo Zai ku wuce lai, sai ku cika 2000. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, kai ku sai wani ba irga ku bai 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81. An ce wanda sun kawo da suka koma gabara ga ma ya kai zuwa shi ke A saurara, sai da Allah. 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Amma koma ino yayi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 200 200 200, 200, 204, 203, 205, 206, 207, 209.